wadda ijima ina fafata muku zafafan wanka masu zafin gaske. Sani Ahmad ƙwararre ne kuma jarumi jajirtaccen gaske namijin mazaje ga garbadau wanda ijima ina fafata mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafi da nagartar gaske. Yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi da wato Sani Ahmad ifan tsama cikin garejin nan baki ɗaya. Sani Ahmad jajirtacce ne kuma haziƙi fasihin gaske wanda ya aminta kuma ya faskara a cikin wannan duniya baki ɗaya. Yayin da jajircewarsa ta kai ina ƙarƙashin mota ina fitar muku da zafafan samfurin zafafan waƙoƙi masu zafin gaske, shi kuma yana kallo na yana ɗaga mani wiper. Wannan jajirtaccen jarumi dai wato Sani Ahmad ƙwararre ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi jajirtacce, yayin da ya faskara a cikin duniya baki ɗaya yana fitar muku da manya-manyan mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Idan Allah ya kasa idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka mai alfarma, ka bi mu a sannu hankali, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar na ɗora masu zafi. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan jajirtaccen jarumin dai wato Sani Ahmad ifan tsama a duniya baki ɗaya gurin fidda waƙoƙin soyayya. Dan kwalisa ne dan sanabe mai zafafan kalamomi masu zafin gaske gurin daukar hankalin dukkan wani masoyi domin ya ga ya jawo hankalinsa. Sani Ahmad dai shahararre ne kuma jajirtacce kuma haziki fasihin gaske. Domin nishadantuwa da mu a cikin wannan channel tamu mai albarka mai alfarma, ka biyo mu a sannu tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ka kwashe dukkan wata zazzafar ƙiyayya mai zafin gaske da ka dora wannan shahararren hazikin jarumi wato Sani Ahmad. Mai sauraro kada ka sha'afa kuma ka shagala ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na da zarar na dora masu zafin gaske. Idan ka kasance bako kenan, idan kuma ka kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku videos masu zafi da inganci da nagartar gaske. Dan jarumin da kuka sani kuma wato Sani Ahmad ƙwararre ne jarumi jajirtaccen gaske namijin mazaje ga garbadau wanda ifafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Sani Ahmad dai jarumi ne jajirtaccen da kuka sani wato jarumi wanda ake kiran shi da suna jarumi. Ya kware gurin fidda kafiya ta soyayya da zarra irin ta soyayya, yayin da yake kalami na masoya baki daya, yayin da yake sa masoya suke bari suke jin daɗin waƙarsa baki daya. Mai sauraro idan ka kasance bako a cikin wannan channel, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na dora su masu zafin gaske. Idan ka kasance bako, idan kuma kasance dan gida, ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafa masu zafi da inganci da nagarta.